gaskiya. yanzu kina da yaran ki aiki ma? Gaskiya ne. Yanzu sun kai shekara nawa? Ɗayan tana 11, shi kuma ɗayan yana shekara 8 kenan ya. Yawa to, wai shin wani faɗi tashi ake yi wurin kula da yara? Kasancewar mace uwa guda ɗaya wadda take zama hanya ta renon 'ya'ya ita kadai ba tare da sa hannun ɗaya ɓangaren ba kamar uba ko kuma dangi. Wannan wahala ce da wasu suke ganin tana faɗa wa matan, amma wasu suna ganin jajircewa ce. Kowace rana a matsayinki na mace uwa da take renon 'ya'ya kina tashi da ƙoƙarin daidaita wasu lokuta naki, ki zama uwa, ki zama uba, ki zama mai tallafa wa 'ya'ya da kuma ƙoƙarin kawo murmushi ko kuma jin daɗi a rayuwar 'ya'yanki. Ba abu ne mai sauƙi ba, amma kina ci gaba da ƙoƙari, wanda kuma lallai kowa ya san wannan ƙoƙarin ba ƙaramin abu ba ne, sai ka zauna a gida na yini ɗaya za ka gane haka. Lallai wahalar kuɗi ita ma tana nan. Wani lokaci kuɗaɗen da ake biya domin yin abin da ya dace suna taruwa a aljihunki, amma kuma samun bai kai abin da kike kashewa ba. Amma kuma duk da wannan ƙoƙari da kike yi, kowa idansa yana kanki, kin yi daidai ko baki daidai ba. Sannan kuma ba dare ba rana ba kya barci don ganin 'ya'yanki sun shiga abin da ya kamata su shiga na kyautatuwar rayuwa. A tsakiyar wannan sadaukarwa, ki tuna da wannan, kina da muhimmanci, lafiyarki da ta ƙwaƙwalwarki da zuciyarki duka suna buƙatar kulawa. Su kuma 'ya'yan da kike wannan ɗawainiya suna kallon ki a matsayin jaruma kuma wadda za su kwaikwayi wani abu daga wurinta, wanda hakan yana ba su jajircewa. Wannan ce ta sa muka ce za mu tattauna akan shin yaya renon 'ya'ya yake ga uwa ita kaɗai, wadda ko mahaifi na yara ya mutu ko kuma an rabu, komai na iya faruwa. Kamar yadda na ce, jarumtakarki ita ce take harbar 'ya'yan da kike da su kuma kike renon su. Amma kuma yana da muhimmanci mu san cewa bai kamata ki zama ke kaɗai ba. Babu kunya a wajen neman taimako daga iyali ko 'yan uwa ko al'umma ko ma ƙasa baki ɗaya, domin ƙarfin yana yin yawa a kan ita ɗaya, wato ke mace kenan. Haka kuma yana taɓa lafiyarku, wanda ya kamata shi ma mu kalla a cikin wannan shiri na yau. Sunana Usman Kabara, barka da zuwa shirin Mabuɗi. Kar a manta a yi subscribing, sannan kuma a kalle mu a ƙawayen talabijin ɗinmu kamar Liberty TV, Tozali TV da kuma Muhassa Talabijin da ke Kano. Bari mu shiga cikin shirin, amma kar ku yi nisa, za mu je mu dawo, domin ku za mu tattauna da ɗaya daga cikin wadda muke ganin uwa ce, kuma ita ma tana da irin kusan wannan ɗawainiya a kanta, wanda ya kamata mu warware zare da abawa. Sai mun dawo. Barkanmu da dawa cikin shirin Mabuɗi, shirin da muke buɗe ƙofofin da za su zame mana alkhairi a duk inda muke a cikin ƙasarmu da ma nahiyar Afirka baki ɗaya, musamman yankin arewa da muka fito. Muna da tarin matsaloli da dole sai muna magana za mu iya warware su. Rashin magana yana ƙara binne su ne, sannan kuma yana ƙara nutsar da mu a cikin matsaloli. Saboda haka, kamar yadda muka ce, za mu tattauna akan uwa da take renon 'ya'ya ita kaɗai. Mafi yawancin mu a arewacin Najeriya, in za mu faɗi gaskiya, mun san cewa da yawa mun taso a hannun iyayenmu ne mafi yawanci mata, ko da ko suna tare da iyayenmu maza, wani lokacin mazan suna nan amma ba sa nan, wanda kuma bai kamata a ce a cikin iyaye uba ya zama mataccen ruhi ba. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka bari mu shiga cikin shirin. Da muke tare, salamu alaikum. Wa alaikum salam. To da muke magana. Asma'u tafi da Muhammad. To Asma'u, a bisa shimfiɗar mu, bari in cire gilashi na. A bisa shimfiɗar da nai, mun san cewa mata da yawa, dubbai ko miliyoyi a duniya, har ƙasashen tura da muka yawo mun gani, ƙasashen Afirka mun gani, a inda muke rayuwa ma cikin arewa kenan mun gani, ko muna kan gani. Wahalhalun da suke tattare da mata da suke rayuwa
tare da renon 'ya'yansu su kaɗai, la'alla miji mutuwa ya, la'alla rabuwa aka yi. Da farko me kika fahimta aka ce da turanci da ake cewa single mother? Me kika fahimta da wannan kalmar? Uwa tsaya ita kaɗai da ba da miji a tare da ita kenan. Ai wannan is a big responsibility. Babban abu ne akan mu mata masu lase ba kamar ma wadda mijinta ya rabu da ita ko kuma mijinta ya rasu ko kuma dai ita in ne suna tare, but responsibility in yana yawan kanta da dama. So gaskiya is not an easy task. Gaskiya ba abu ne mai tafiya kaman ba a same shi cikin sauki ba. Ya gaskiya ba a same shi cikin sauki. Sai dai kuma da taimakon Allah muna samu muna dan wuce gefen. To yanzu misali za mu kalla cewa dama za ci to abin da yasa na yi tunanin in kawo ko in gayyato ki a wannan shirin shine na riga ni zan fara bada misali saboda dole ne in muna son gaskiya sai mun gaya wa kanmu gaskiya. Gaskiya ne. Na riga na san menene in aka ce mace za ta reni yaya. Shekara ta 1 da wata 7 mahaifina ba tare da mahaifiyata misali. Wurinta na girma. Amma bambancin da aka samu shine sun rabu da mahaifina, amma kuma koyaushe na ga akwai mutuntawa tsakaninsu. Sannan kuma duk hutun duniya za a ɗauke mu a kai mu gidan babanmu. Idan hutu ya ƙare zai ɗauke mu a mai da mu saboda za mu koma makaranta. Saboda su kin ga kina wani taso tun ban shekara 2 ba. Saboda haka na san ɗawainiyar da ta yi har zuwa ne karatun firamare, sakandare, wanda na san cewa baya cikin mutanen da za a ce lallai baya so yayi. Amma kuma gaskiya ƙoƙarinta ya fi yawa. Wannan shine gaskiya magana. So yaya abin yake, ke yaya abin ke aure? Sai ce to wannan ko da ba da ke ba misali mata me kike ganin suke shiga cikin wannan hali? Gaskiya kamar yadda na ce ba abu ne mai sauki ba. Akan zan iya bada labari a kaina ni ma kaɗan a cikin su kafin in ɗan ƙara shiga cikin. Like na tashi I think ina da shekara 3 babana ya rasu. So ɗau gaba amin ya rabu alamin. So nauyin gaba ɗaya ya koma kan mamanmu. So ita ta rasa yawwa miji sannan kuma exactly. So kaga nauyin gaba ɗaya yana kanta. A hakan ta ɗauke mu ta mai da mu gidansu. Ita kuma ta koma wani wuri. Kakanninku kenan. Exactly, mun girma a wurin kakanninmu. Da su kuma 'yan uwan mamanmu kannanta. Ita kuma ta bar mu a wurin. Tana turo, tana dan wantsunewa, tana shigowa can ba a rasa ba ta zo ta gan mu, amma ta koma wani wuri, tana aiki, sannan tana ci gaba da karatunta. Har Allah ya zo ya taimaka ta zama babban lauya. Allah ya zo ya ɗauki lokaci ɗaya kuma Allah ya zo ya ɗauki ranta. Bayan mun ɗan girma ina da kamar shekara 10. A watan da zan shiga shekara 10 a watan ta rasu. So ka gani yawa irin kalubalen da muka ɗan shiga a lokacin nan mu ma ɗan tashin nan ka sani suna da easy thing. Musu especially kuma kada ɗanyoyin mu kuma da tana taimakawa sai kuma kan kakanmu. Kan kakai saboda da wancan ta exactly. To we have no choice rather sai a rarraba mu. Haka mu nawa ne misali? Mu 3 ne. Mu mata auren mama mu amma gaba ɗaya baban mu yana da yara 6. Amma mu auren mama mu exactly. So kaga mu da ta dauko mu ta dawo da mu gidansu. Dukan su ba wanda zai kula da mu auren. In ba ta zama a gidan. Gaskiya din ɗawainiya ne ba irin wani trauma ne daban shi ma nashi na kanshi. Na kanshi. Yawa kamar yadda muka girma a wurin su ƴan uwan mamanmu ko muka zo aka mun zama dan gane abubuwan kasan ana girma ana dan koyon rayuwa ka tashi baka ga miji ba ko kuma baka ga uba ba baka ga uwa ba so wannan shi ma daban ga wannan trauma in ƙari da ƙaro kina yarinya baban wa'incin yana sai musu exactly wannan wallahi haka sosai ma wannan abun yana takura ma yara sosai yana shiga cikin kansu saboda in ba a samu ba a shiga wani yanayi na taimaka musu ba kamar ba a samu wanda zai taimaka musu ba abin na taɓa musu mental health ɗinsu gaskiya. Ke yanzu kina da yaran ki aiki ma? Gaskiya ne. Yaya abin yake ya kike iya lura da yaran saboda yaran ki misali guda nawa? Yara na 2. To guda biyun nan maza mata mace da namiji? Ina da mace da namiji. Da namiji yawa to saboda mu koya da titis ba sai mun faɗi sunansu ba. Abin da ke faruwa shine yaya kike lura da su yanzu sun kai shekara nawa? Ɗayan tana 11 shi kuma ɗayan yana shekara 8 kenan ya wato wai shin wani faɗi tashi ake yi wurin kula da yara
irin wannan aka bar wa mace ko da ba ma akan yaran ki ba, na san kila kina da wasu kawayen da zaki ga su ma hakan kila suke fama kila. Gaskiya. Yaya abin yake ya faɗi tashin da ke son ji. Wallahi sai da godiyan Allah. Saboda wani lokaci kawai you just say ka ce ma dai kawai ba yin ka bane. Yin Allah ne because ba abin da zaka iya yi a naka. Yau dai kawai a ce kina tare da mijinki. Lafiya lau all of a sudden kawai an tashi lokaci ɗaya ko ya rasu ko ya canza nan a samu rabuwa. Gaskiya zamanki da yaran nan a ce ya bar miki ɗawainiya ke kaɗai. Ba abu ne mai sauki ba. Sauki ba haka ne. Wallahi. Kan misali kin ga akwai maganar makaranta. Akwai maganar makarantar su. Akwai ci da shan su. Sannan akwai suturan su. Wannan abubuwan su ne ma muhimmai manya guda uku. Kamar yadda na ce zan bada shawara, zan bada ma labari akan nawa because ni na wani sani ko so do yawa akwai kuma da dama waɗanda na sani waɗanda ko a cikin ƴan uwan nawa na sani na dan tattaba daga cikin su a yawa to amma gaskiya a nawa bangaren gaskiya ba ni kadai ke komai to amma idan wannan ya faru mutum yana son aka ce shi ita ɗaya mace za ta yi komai, shin kusa duda kuke yi ku ce ku yi abinku ko kukan latsa ku ce wa mazan ya kamata fa ku shigo? Gaskiya muna taba su mu ce musu ya kamata su shigo a rayuwarsu saboda su ma ko ba don komai ba don wani namijin zai ji kamar irin a dan kin kasa rayuwa ne ba da shi ba ko kuma a kin je waje kin ga cewa ba za ki iya yin komai ba sai da shi like wasu mazan suna ɗaukan ai su ne komai naki ba ki iya komai a rayuwarsu ba cewa zo mu kula da yaran da kamar kin gaza ne suke yawa su a wurin su haka ne yawa ta shirya sai da ke uwa ce ke kika ɗauki cikin su kika haife su ke kin san zafin su ɗaya daga cikin su ne kalilan nasu suke sanin abubuwan da aka yi passing through na girman da su ko kuma a'a ko ni zan iya cewa kamar kila akan yanda suka girma ne a gida ko kuwa yaya ne amma mu mana matan fa muna da hakan like muna da namu matsalolin kadan muna da namu matsalolin amma wasu mu nan gaskiya kamar ni yanzu da muka rabu da shi na kira shi muna neman taimako daga wurinka me kake gani zaka iya muna to a can kuma sai daga farko ya dan fara shigowa irin dan kamar abin su muka taba irin sai zai ne a'a wallahi ban dena ba ni ina ma jin daɗi dan ni na ma fara shirya su saboda ba mu ma magana so ni na fara yawa so sai ni na fara shirya su ni kira shi a waya irin zo ka ɗauke su kaga ko a wurin nan na dan yi kokari na saboda ni ina mace kuma ina riba cewa bai kamata a ce yaran nan sun girma a wurina ne kadai ba ya kamata a ce ko da baya nan mu haɗa hannu mu tarbiyyar da su to amma sai irin bai ɗauka haka ba so ni kuma tun da dan bai yi ba sai in ce ba zan yi ba ka gani ai dole ni zan yi magana kenan ina fahimci maganar da kike yi na'am ya fi muhimmanci ne ya zo a haɗa hannu a rene su ko ya fi muhimmanci ne ya ka kuɗi a tare renan su yaya abin ya kamata ya kasance gaskiya da son samu ko ya dinga zuwa irin dai an rabin ko da ba sa tare don wasu yana yiwa kila saki uku ne tsakanin su yawa kaga kuwa da babu kowa to amma a ce ko da ɗawainiyan na kanta yaran na wurinta su dinga zuwa wurin shi suna cewa a yau mama na ba su tare babana amma duk hutun makaranta za su ɗauke mu a kai mu gida an ya rage saura kwana biyu a koma makaranta sai a exactly to kaga in ba a haka sai yaran ma gaba ɗaya su minta da cewa yau wannan batun tsakanin ɗa da uba ke kuma kina ganin uwa irin bai dace ba ba za ki ce ki bar su ba dole ki ma za ki iya gwargwado sai dai in kin ga abin ya ci tara sai ki kyale su abin da yasa da baki kika yi magana kaɗan akan naki saboda mai kallon mu ko masu kallon mu su tabbatar da cewa kin cancanci mai magana akai saboda kina da experience bari mu shiga cikin maganar gaba ɗaya wadda ta shafi kowa idan aka zo aka ce mace tana da 'ya'ya da take kula da su babban matsala shine kuɗi gaskiya yaya ake yi wasu zaki ga sana'a suke yi wasu su aiki da kamar da kace maman ku ita sai ta aiki da baban ku ya rasu misali ni ma kuma na aiki take teacher ce so wasu kuma neman kuɗi wasu kuma ba su da abin ma da za su yi din yaya experience ɗinki da rayuwar wasu da kika gani a waje yanda mata ke fama da maganar renon yaran nan gaskiya akwai wahala
gaskiya akwai wahala don wasu ana ruwa ana komai duhu komai rana sai sun fita nemo ma yaransu wanda kuma ba haka ya kamata ba ba ita kaɗai ta yi rainon yaran nan ba ita kaɗai ta haife su ba so kamata ya yi in a ce babansu baya nan ne ko ya rasu wannan da dama ne amma a ce yana ba akwai danginsa na kusa exactly to amma kuma a ce ba sa nan kuma a ce wa'annan dangin ba sa nan amma shi yana nan ana shi su ba su suka haifa mai ba ware kuwa da bayyana akan shi amma na Allah yana da ransa exactly to amma kuma abin da nake gani wasu mazan ba sa yi sannan wasu matan kuma yadda suke kokarin yin shiga waje irin aje a nemo a kawo ma yara za ka ga irin yana affecting ɗinsu su ma a cikin kansu saboda matan wasu matan shafa su kike gani gaskiya yana shafan su wajaje da dama don suna mantawa da kansu saboda sabgar su yayi yara exactly an hada shi ma hada sabgar su because kafin ta yi tunanin kanta sai ta yi tunanin na yaranta kuɗin makaranta ne me yaran za su ci me yau za su yi wa in ka diddiba ka wa'annan abubuwan ɗawainiya ne akan ta wanda ba kaɗan ba ba ta yi gidan haya all this to in gidan haya ma take in kuma gidan kanta ne ma ka ga to da ɗan sauki akwai amma kuma zaka ce gidan haya ya fi saboda idan kana biyan gidan haya sannan zaka fara tunani yau in fa na samu fa naira 100 fa sai na raba shi fa kashi 3 yau fa wannan zai to wannan kashi 2 din nan zai ishe ku ci abinci ka gane to wannan question din abubuwan nan da dama yana yawan tsayawa akan mace yawo ya zan yi wannan ya zan yi to in ka diba shi gaskiya it's a challenge wani irin kalubale ne a tsakanin su amma misali yanzu a tunaninki mazan sukan ki yin abin da ya dace ne saboda kila idan sun rabu kila yana jin haushin rabuwan da suka yi ko kuma ita tana jin haushin rabuwan da suka yi ko kuma makamancin haka me yasa mazan kike ganin ba sa son su shigo shin al'adu ne a'a wannan faɗan da aka yi aka rabu ne wanda misali ga wanda ba mutuwa yi ba nisa ke tunanin mazan ba sa son su shigo gaskiya wasu mazan ko matan ne da matsala wasu mazan ko kuma in ce to bari in ce wasu mazan suna son su yi amma wasu matan kasa akwai masu ɗan taurin kai a cikin su wadda za ta nuna da cewa a ko ba ka yi ni zan iya irin ma ban ma san yawa ban zan gazawa ne ma haka ne na taɓa kama da irin wannan wallahi to ka gani Allah kiyaye me zai mu na ga ko ba fi hali ya fi da hali ba amma za ta so ta yi proving point ɗinta amma kuma nan ta kashe kanta abin kenan gaskiya to amma kuma wasu mazan majority in nasu da dama daga cikinsu a kamar kashi 60 zuwa 70 nasu maza waɗanda ba sa sanyi ne yau na rabu da ke kawai da ke ki yi abin da kika ga daman yi ni ma bari in je kafin wannan abin ma zai dawo mai akai da cewa yara na fana tare da ita me zan taimaka mata da shi wannan ko irin yara na su zo hutu babu wannan wasu yin sai rabu da ke kawai sun tafi sai yaro ya girma sai ka tun yana ce maka ai yaro na ne ai wani na wani amma kuma nan bai san cin ya suka yi wahala bai san komai ba a kan shi amma nan daga baya zai zo ya nuna maka yana da haƙƙi akan yaran so kaga wannan wallahi shi ma karan kan shi yake taba yanzu misali ke in kika kwanta kina tunani kika kasa bacci ko a ce wai ya za a yi kaza ne irin abin yanda ina maganar cewa yake taba kwakwalwar mata ne gaskiya yana yi wallahi wani lokaci yana taba mana sosai saboda na tabbatar mata da yawa kafin mu ci gaba zan so mata da yawa da suke sauraron wannan hira har ma da mazan dan Allah cikin gaskiya da adalci mu shiga comment sections mu tofa albarkacin bakin wannan abin yana faruwa ko mun ki ko mun so kuma idan ni ban yi magana ba ke baki magana ba ku ba ku magana ba to ya za a gyara gaskiya ne shine matsalan kuma dole ne sai an gyara ne sannan za a ji daɗin rayuwa saboda yaran su ne shugabanni a gobe su ne komai a gaba so wani irin shafa kike tunani yake wa kwakwalwa ta mata tunda dai an kila za a gaba za a ce ai ba a ga sun haukace ba a'a wannan ba sai sun fito sun yi hauka sun nuna aure da cewa wai yau abin na damun su ba a'a so kamar yadda muka tambaye ni da cewa wai ko ina tunani ina yi wani lokaci ma har kuka zan zauna in yi al'ahi na in yi kuka na in share hawaye na kuka yana baki sauki ne ba wai kawai dai bari ina mafita ba wai
ne za ka fi samun sauki ba, amma ka san wasu in ba su samu yin da za su yi magana da shi ya fahimce su ba. Sukan nema inda za su dan fake su kadai, su dan yi dan kukan nan sai su dan ji zafin nan ya dan rage musu. Zafin ba wai irin yawa, zafin ba wai irin dan ka gaza ba ne. Kuka ba gaza ba. Dan kila wani lokaci hali ne, a wani lokaci ka ga yaranka ko ka fita waje ka ga irin yadda family sun fita, mama da baba da yara, ka kuma kana sha'awar wannan rayuwar mai yaranka. So irin wato ba magana ma na fahimce ki ba maganar kuɗin kashewan ba tukunna ko kuma abin da za a ci a'a wannan family a ce ga uba ga uwa haka suna tare ga yaya an dan fita ko a dan ci abinci sai ka ce kana sha'awar a ce da haka ne akan family wallahi to kasan irin to abin da yi magana sukan yi ba sukan yi tsakanin su idan ka samu yara masu bude maka za su zo su yi maka magana amma a cikin haka kuma sun san cewa ke kina kokari sannan kuma su zo su same ki za su ce mama kake dawo yawa to amma ke kina ganin kamar yara ne kina ganin yara ne ba su fahimta ba amma suna fahimta abubuwan da ke faruwa musamman yaran suna da wayo sosai so you understand wannan yana yawan taba muna kai gaskiya ba kaɗan ba da dama kuma in ba mu samu mun dan wanye shi muka dan warware shi muka samu dan samu abin da zai taimaka mana ba gaskiya yana da zafi like yana taba mental health to misali yanzu ke bisa da na san wace ce misali ga Asma'u misali ban ga wata alama ta irin tashin hankali a tare da ke ba ban ga yaranki a wala ba ban ga ba sa zuwa makaranta ba wace hikima kike bi ke saboda wata ta koya don na gula kawai ke ta bature ya just having a normal life ne kawai normal rayuwa ke kike a gaskiya ne bisa zahirin da muka ban bari abin ya shige ni ya dinga bata min rai ba wanda dabaru kika yi kaga da na fito da muka rabu na dan dawo na dan yi zama na rayuwa in fahimce me zan yi saboda ya amfanar da rayuwana da na ƴaƴana. So bayan na dan ɗauki ɗan lokaci na kai kamar shekara ɗaya na zauna gida ina dan wannan nazarin ina observe. Ba ki da wani misali. Shekara mu 4 zuwa na 5 kenan. Yau to kin shekara ɗaya a gida. Yes ina dan fahimtar rayuwa amma a cikin shekarar nan ɗaya kafin ta ƙare har na riga na yi figuring out me zan yi. Me kika figaro? Gaskiya na zauna. Ni ne kawai na zauna dai irin na ɗan ibada na sannan kuma na roƙi Allah ya kawo min sauƙi a rayuwana. Yana san cewa yana diba muna amma kuma yana neman mu ƙara yadda. So in gaskiya in kina yin haka in na yin hakan nan I feel ina samun ɗan sauƙi a cikin shi ko in na ji wani ɗan abu ya takura min ina yin wannan. So inda bayan hakan nan da na rabu dangi da shi irin shekarar nan ɗaya da ne a gida sai na ji cewa ya kamata fa in koma makaranta. Matakin farko ne kika yi? Yawwa na koma makaranta. Shine matakin farko. Shine farko da na ɗauka. Yaran fato. Yaran su wa'annan suna makarantar su ban canza musu koyin su ba. Amma kika ce ki kuma. Ni kuma na ce bari in ƙara ci gaba da nawa don saboda wanda na yi da shi. Kaga kenan ni ina da dama wasu kuma ba su da dama da cewa za su da kin gama secondary ne yawa na gama secondary har na fara poly ina polytechnic ma ne aure so amma bayan na yi auren da shi sai ya tsaye da ni ya ce baya so yawa to bayan na fito shine sai ni na ci gaba aure kin hakura na hakura so da na fito kuma sai kika koma makarantar poly no university na koma yanzu ina yes so da na koma open university na je na dan yi nawa na ci gaba wato kenan akwai tunda akwai university yes ta zahiri akwai kuma ta baɗini wato wadda take koya akan internet gaskiya ne sai kike tunanin tafiya a open university ba ki tunanin ki tafi normal university wadda zaki fita ki tafi ba sai wadda ake online ta internet saboda shi zai ƙara taimaka mun in dan yi juya ma hankali na ma dan wani abu kaɗan kaga dole in dan yi wani abin da zai taimaka ma yara na kuɗi financially ba wanda zai taimaka musu so zai bace ki sana'a kenan yes so in tun da karatun mu a online ne so idan mun dan yi namu dan lokacin da ake zuwa National Open University ba su dan wannan bidiyon ba amma idan suna jin mu to wannan ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata su zo mana teburin nan ne mu ji wannan amfani makarantar su take suna iya reaching out su same mu gaskiya alhamdulillah makarantar ya taimaka mu dan ta hanyar nan na samu aiki na da nake yi so hakan nake dan taimaka ma yara na ni ma dan har na zo na kama na zaman nawa me kika karanta
business administration. Okay. To da kika yi, kin yi business ɗin? Yes, I do. Yes. I'm into catering. Catering. Okay. Yes, I do a lot of business. I do not ni ba irin wadda na zauna kawai ma business ɗaya ba. Kina catering? Na yi aiki da dama. Ina yin catering. Dan gaskiya ni tun tashi na ina son yin su wa'annan abubuwan suna cikin su ciye-ciyen nan su dan kayan su haka. So sannan kuma na zo alhamdulillah abinci. So at least na yi ma mutane da dama catering in kayan aure. Kuma ina aikarwa. So shi wannan na ruwa in gaskiya na faɗa ne cikin shi. Ba wai na yi planning in shi bane. Yeah, shi wannan irin na family ne. To amma in ka san ba ka yawa kawai ka shiga ciki I became the manager. Yes, na zo manager wurin. Na zo kuma hakan da salarin wurin nake biya ma yara na makaranta. Nake biya ma kaina makaranta. Sannan kuma nake ƙara yi mana abin da muke bukata a gida. Kafin mu ci gaba da hira za mu je mu dawo, amma idan muka dawo abinda nake son mu kalla shine su kansu rayuwar yaran da muhimmancin iyaye a tare da su. Duk da ke wannan program din mun yanzu mun yi hira da ke kuma za mu kawo wadda su kuma ƙwararru ne a ɓangaren renon yara mu ji duk wa'in abin da ke faɗa za mu ba su kalla sai su auna mana shi. Sai su wayar da mutane kai a ilmancan cewa mana matakai ne a lafiya ya kamata a ɗauka kuma da hukumomi da sauransu. Bari mu je mu dawo. Masu kallon da sauraron mu shirin mabuɗi kenan da muke buɗe ƙofofin da suka daɗe a kulle wanda in mun buɗe za mu samu mu shiga cikinsu da yadda Allah. Za mu je mu dawo. Masu kallo da sauraron shirin mabuɗi barkanmu da dawowa a cikin shirin da muke tattaunawa akan yadda iyaye mata su kaɗai ake barin su reni 'ya'ya bayan miji ya rasu ko kuma bayan an rabu da miji ko kuma wani uzuri ya taso da ba za a zauna tare da mijin ba. Akwai wanda ma fa yana tare da matar tana tare da da mijinta amma yana nan baya nan shi ma za mu yi wannan magana. Asma'u. Barka da dawa. Barka kare. A maganar ɗazumi magana akan dabaru da kika bi na farko kika ce matakin farko sai kika koma makaranta. Mataki na biyu business. Sauran business din kuma da kika fara na catering da sauransu na harkar girke-girke kenan. Gaskiya ne. Kin yi open university ne saboda online zaki sai ki fada ki sana'a ki bayana ki. Haka ne. Wani dabaru ne idan yanzu misali mace ta zo sai kai Asma'u ai wallahi ni fa daga ni sai ayana ba wanda yake taimaka min ya za ki ba da shawararta? Gaskiya zan ba ta shawaran ta shiga cikin sana'a. Dan gaskiya na taimakawa sosai. Dan ko da ba a ce kin ya biya miki bukatocinki 100% ba, kashi 70 in nan zai rufe miki matsalolinki. Ni a nawa shawara na gaskiya duk wadda ta samu kanta a cikin wannan yanayi ta yi business. Ko da kaɗan ne ta fara da shi. Kamar karamin business mun san a sana'o'i za a ce ai sai da kuɗi da yawa. Kamar sana'ar da za ta fara irin su ƙananan nan ko in gidan da kike zaune ke ba ni iya yin wannan ba ne. Ko irin su wannan small chops in nan da kamar yadda na ce shi wannan ba zai wuce miki 15,000 zuwa 20 ba. Kin fara shi. Kaɗan ko da shago ne ɗan ana nisan miki da shi kina gobe kina ƙara juyawa hakan ne kamun ka sani fa nan da layin akwai wani ɗan shago sai ki ce bari in ɗan zo in baka dan Allah zan dinga ka ɗan rubar cikin misali haka wasu suke yi da dama in kuma kina da damar zuwa yin karatun in kina da ilimin ki ko kuma kina kan zuwa ne still idan kin koma makarantar ko kuma kamar yadda na ce in kin gama business ɗin ko kuma aiki in zai taimaka miki. Because wasu sun nemi sun fahimci yin aikin gwamnati sun fi shi yawa sun fi sanye shi. Wasu kuma business. Kamar ni da na san cewa gaskiya aikin gwamnati ma ba cikin kaina ta lokacin nake bukatar kan aikin gwamnati ban samu dama ba. Ba ban samu dama saboda shekaru na ya tafi ba. A'a. Saboda dai auren da na yi kuma ina da yara in na ce aikin gwamnati ba zan samu wasu lokaci ba da safe na fita
na sake dawowa da daddare kila kafin dawo sun yi bacci ko kuma kafin su yi bacci ka gane yawa to ni kuma ba zan samu time ni ma kamar yanzu da nake bukatar makaranta ba zan samu time in ce in koma makarantar nan abin zai yi min yawa akai sai na gwammace in koma makaranta na Open University zai bani chance in yi business na yi business ina a wurin ina kuma kula da yarana ranar da ba makaranta ina gida ko kuma ina wurin aiki so tun da wurin aiki kuma tun da Allah ya taimaka mu da cewa na gida ne sai ina dan akwai lokacin da ake dan off and on ana dan zuwa akwai ranar da kuma ba a zuwa ranar da ba a zuwa ne ina gida tare da yarana fully tare da su yawa saboda kawai dan take musu wannan yawamki wannan na irin ba uba a tare sannan kuma ba sa irin yara su dinga tambaya cewa ina baba yake misali gaskiya suna yi dan dole za su kaka su suna yi ina baban mu wasu kuma wasu yaran suna da tunani da ba sa son in sun san cewa sun tambayi wannan question in da tambayan na sun miki wannan tambaya zai tada miki da hankali to gaskiya ba sa kasan yaran yanzu yanda suke so gaskiya ba sa yi wasansu kuma sai sun dibe lokacin da kike dan cikin fara'a su ce wai wani bai kira ki ba baba yau bai ko kuma da baba kira baba mai magana yawa tukun mama dan Allah zan iya magana da baba ba wai kina kin hana su bane kawai dai kila wasu daga cikin su suna dan jin kira amma kikan yi kokarin cewa ki bar ki kira din su ji tabbas kuma ni a nawa ma ba su waya na siya musu waya ma in sun duk lokacin suka tashi su yi wayan su akwai abin da yake bukata da zai yi musu bayan ya gama waya da su yakan ce min okay a lokacin da yake ce haka kawai lokaci da ya kai kasancewa wani kawai haka kawai a rayuwar shi dai kawai ya canza ka rasa me kai ko ba me ya ba a'a kawai wani lokaci kuma ka kai musu uzuri kila kuma su ma ai rayuwar ne ya taba su kuma kin san mu maza da pride barazana ba za mu zo ai ke wance garin fa ya ci wuta shi ana shi ganin fa gazawa ne idan ya gaya miki haka zaki kalle shi kasa ke garin ya ci wuta dan Allah ci gaba da kokarin nan da kike in na samu na farfado za mu daidaita to wasu su ba sa yin haka tunda akwai wanda na sani lokacin da dadewa nakan kira shi ma in gari mai zafi in ce zo mu abin nan dan sallame shi misali Allah sarki amma na san cewa iyalansa baka isa misali in suka kashe naira ɗaya wallahi in ya samu kuɗi sai ya maida musu kuɗin su saboda yana tunanin cewa taimakonsa suka yi so wannan abin yana ɗaya cikin abin da muke yawan bada misali da shi a cikin abokai cewa ya zama jarumi a cikin mutanen maza misali to in muka koma wani bangare mata wani lokaci kamar yadda ɗazu muka fara magana suna da nasu matsalar gaskiya ne za ki ga cewa mazan suna son su yi amma su kuma wani irin halayya ne za ki iya gaya mu ko za mu iya bincikowa yanzu cewa mata su ma suna da nasu matsalar zai sa namijin in an rabu ba zai kula wannan yaran ba. Gaskiya kamar irin zamantakewar rayuwar da suka yi a baya. Shi ma yana taɓa mai. Ko kuma irin kasan ke mu ma matan mu na san kamar yadda mazan ba sa san a ce musu sun gaza. Kamar yadda na ce mu ma ba ma san a ce mun gaza. Kowa tana ji da kanta. Amma in kina da hankali ko a ce kika sa hankali a cikin wannan abu ba kanki zaki yi ba a lokacin nan. Rayuwar yaran ki zaki diba. Shi ma haka ya kamata. Haka shi ma kuma shi ya kamata ya diba. A'a dan kila ba mu yi zama da mai kyau ba. Yara na ne. So kenan ba zan taimaka musu ba. Dole. Ko da ka kawo. Baka yi magana da ita ba ka ajiye ma yaran. Ita ta san cewa ka kawo musu. Dan yaran ne. Saboda ba za ta dafa ma yaran ta ce ta bata ci ba. Kuma ba ka kata da ka ta ce ko yawa. Mu matan ko wasu matan suna da gaskiya rashin godiyan Allah. Ko da an ba su. Gaskiya ko da an ba su. Ba su faɗa da cewa yayi ba. Sai su yi shiru. Ba za su yi shiru. Wacce bai kamata ba shi ba. Bai kamata ba. Amma yana da kyau da idan mutum ya yi maka ko da a ce ba ka shiri da shi ka faɗa gaskiya akan shi. So ni gaskiya ina supporting mata waɗanda in yayi ki faɗa yayi. In bai yi ba to an san cewa bai yi ba ne. Amma in yayi a gode in yayi kuma ce alhamdulillah tunda ya kawo miki ba ka bune ba tunda dan adam yana son godiya halittar mu ne ai sosai wa to gaskiya ne magana tarbiyyar yara shi ma wani abu ne da muke kallo yaya tarbiyyar yaran take tafiya kina ganin cewa kasancewar yanzu ke da yaranki zai su kalli cewa kai wannan bari mu abin da muka ga dama saboda baba bai nan ai ba baban mu a kusa da mu ko kuwa
faya for faya kin sa akwai wanda kuma iyayen matan aka mafi tsoro. Yaya yake taɓa tarbiyyar yara abin da nake nufi? Rashin uban a wurin. Akwai abin da dole sai da uba dan muzuran shi kila abin ya yi. Dama mu kuke bar gida da yara. Yawwa. Sai kun ba mu gida da yara. Muna amfani da namu. Dabarunmu na mata. Mu karkato da yaranmu. Ba muke yi ba. Allah ke yi, amma kuma amana aka ba mu. Shi mai gida ya fita nema. An baki da yara. In ya lalace, kanki kika yi ma. In ya zama mai kyau, kanki kika yi ma. Shi yaron nan. Tabbas. Saboda yaron ki ne. Yau ba za ki so gobe an nuna mai hannu a ce mai a wannan yaron maraji ba ne. A'a ko kuma a wannan ya zama wani iri dai a unguwa. Ka gane? Inda za ki liba kenan. Sai ki fara tunani. To, inda muka fi yawan karfi a wurin kasantar da mu ake bari a gida muna ina mu iya kokarin wurin ba su ladabi da biyayyen nan da su ma uba suna yin nasu amma gaskiya mu mata mun fi tun da dama su ne aka sani a gida yawa mata mun fi ma mu sai dare ko sai bayan sati yawa abin kenan to amma tun da mu ke zaune gida da su mu ya kamata mu karkato da su amma kuma wasu lokaci kuma gaskiya akan samu gajiya a cikin wannan bangaren gaskiya wasu matan ba su yi irin kagaji gaskiya irin yau na yi wannan gobe na yi wannan na gaya mai bai saurara ba yara da hankali ake bin su idan kina bin yara cikin ruwan sanyi a hankali kina ƙara lura da su kina gaya musu meye rayuwa take ciki kina fahimtar da su akan abubuwan rayuwa to gaskiya alhamdulillah sai su gama ma wani lokaci ma kamar ma mu ne ma uban su kuma ku ne iyayen ba matsayin kun ɗau riga biyu gaskiya suna ganin kamar mun ɗau riga biyu kuma gaskiya ne mukan ɗau riga biyu saboda muna yin aikin ka muna kuma yin namu ba wai dan baka nan ba saboda kai kana zuwa nema haka kuma ya kamata dole a dinga gaya ma yara da cewa abubuwan rayuwar nan da kuma irin yanda ubanku yake fita ko kuma yanda abubuwa da kai ka san wanda yawa shi ma dai ga nashi kokari akai ka gaya musu ko da dai sun san cewa yana nan idan yaran mu suka ɓaci yawanci ubanni suna zamewa ai ta bata shi yaya akwai shagaba yana taba matar da ita ba ta tare da mijinta ita ke da yara yakan taba kukan kalli cewa yaran ku za su zo su fi karfin ku a haka gaskiya akan samu akasi a hakan akan samu akasi a hakan amma da dama sukan kamar yadda na gaya maka yaran yanzu yanda tunaninsu yake suna ganin abubuwa suna ganin ƙoƙarinki ba su so a ce yau sun girma sun saki kuka ba ko kuma sun ga yadda kika yi kuka a gidan babansu ko kuma yadda kike zama ke kaɗai kina kuka su ci gaba da yi miki haka to gaskiya yana musu wahala kamar yadda akwai wata mata da na sani ita kuma mijinta ya rasu ne amma kafin mijinta ya rasu yadda ita ta kushe babar da yaran kafin ya rasu ok ta sangarta su kafin ya rasu yawa ta sangarta su ba kaɗan ba to amma bayan ya rasu sai matsaloli suka zo mata da yawa a lokacin da take son tankwasar da su sun riga sun miƙe ba su iya yi ba shi yasa yaro yana da kyau tun yana ƙarami ka dinga gaya mai nurasar da shi me zai yi da ba me zai yi ba ka gane because idan suka girma suna ganin abin nan da suke yi tun suna ƙanana ba ka kwaɓe su shi ne daidai to akwai matsala shi ne za ka ga yau a yara sun tashi a ce ai dan babansu baya nan ta lalatar da su ko kuma yaro ya lalace tun yana yanda ka tarbiyyantar da yaro yanda ka sa shi ya girma haka zai girma kun taba kamar misali kuna ganin yaran suna nuna muku wasu alamu a matsayin ku na uwaye mata da suke renon su kadai suna nuna muku alamun cewa ai makai girma mu ba ruwanmu da baba sukan yi wannan yara suna yi wannan gaskiya akwai don kafin su ce za su taimaka mai da abu ɗaya sai sun kira miki 10 na cewa zan yi miki kaza yawa alama na cewa ta bature appreciation suna yaba abin da kike sosai ma gaskiya hakan yana shiga kansu sosai da dama muku haka me kuke ce musu kuna jin haushin ku yawa gara ne ku ce shi
idan kana son yaron ka ya girma ya zama miji ko kuma uba shi ma na gari ba za ka nuna mai da cewa yawwa ba za ka nuna mai da cewa dan ni na kula da kai ka dinga yi mun ba idan ya ce maka zai suka ce uban ka fa ai baba na bi a baban ka ne ka ba shi wani dan dalilin da zai yawwa baban ka ne ka manta shi ke kai ka kaza shi ke maka kaza shi kuma haka ne fa to shi kenan mama to shi kenan ba komai ni ma zan ka gane irin wannan gaskiya yana shi idan aka baki zabi aka ce wai in zaki kama maza ki zama da muke ja mana kunni me zaki ga mana a cikin kunni akai Allah ku kula da yaran ku abin da zan ce gaskiya ku kula da yaran ku ka sa musu ido gaskiya saboda role din uba a ɗiya namiji ko in ce ɗiya gabaki ɗaya yes gaskiya yana da muhimmanci sosai kun san mutanen Sokoto sukan ce ɗiya so na ba da kai na kenan so gaskiya yana taimaka musu a rayuwa musamman sun taso tun ma suna ƙanana akwai wasu yaran da zama da ubansu yake ban ce maka ma wasu ba yara gaba ɗaya ma majority gaba ɗayansu gaskiya suna irin buƙatan uwayensu guda biyu a tare da su amma kasan wani lokaci rayuwa ta kan yi nata rayuwa amfanin uba a rayuwar ɗa yara gabaki ɗaya kamar irin amma zan samu kan da irin ko tura gani fasara so ka gane irin yana da muhimmanci sosai kamar yadda na ce a rayuwar yara ba za su ji cewa ba su samu wani trauma yana ba su wani ciwon kan da zai zama bakin ciki a cikin kai ba yawa so wannan ko fargaba abin da ke kawo musu haka shine kamar yadda muka yi magana a baya da cewa yanda uwaye maza ko kuma suke cire kansu ko kuma in su yawa su dai nasu kawai su fita su je su nemo kawai su kawo muku ni dai na kawo muku abinci ni aiki na uba kawai in je in nema ba shi kadai bane ba haki kadai bane ba ita kadai ke da wannan hakkin kula da su ba har da ku mata ku ran ku so ku gani gaskiya mun fi son mu ga cewa kuna nuna cewa ku ne uba ku ne mazan gidan kuke ba da umarni. Yes, mu wata muke da ba kawai neman abinci ba. Akwai haƙƙi tsakaninka da yaranka, akwai haƙƙi tsakaninka da matanka. To yan ka cira na batun matanka da batun tsakaninka da yaranka, ka batta da su, su sun tashi san ga cewa su kaɗai kike uwayen kaɗai ke yin komai. Kana ganin akwai girma tsakaninka da su in sun girma? Akwai abin da suka samu ko da sun girma za su dinga ai mama ta ce na sani mama ta ce. Mun kuma kila uban yana aiki ta baya amma su ba su sani ba so in ba kwa nuna musu cewa kuna nan ya za su sani yaran suna ganin jarantakar ki misali ayin ki suna ganin jarantakar ki akan abin da ke suna kallon ki irin wannan hero din gaskiya suna ganin a zero model a miki turancin dan da ya hausanta da shi hero gaskiya suna gani na kamar suna gani na kamar tauraruwa a rayuwarsu kamar suna samun wani inspiration daga wuri wani kaini yes daga ciki daga a rayuwa na abubuwan da nake yi dan yarinya na takan yi cewa ita tana son in ta girma ta zama pilot ta zama wani abu amma inda ta ga ina kaluba in tashi nan in bi fada nan in tashi nan wani lokaci ma bin ma samun time in zama da su sai can son dan creating time in sai mami ni ma fa in na girma ina son in zama bidiyon su ma saboda in kula da ke sai ta samu wannan kaimin cewa ashe fa mama na bayan ta rabu da baban ba wai ta zauna kawai bane ana yin nata jajirtan da ita ba za ta jajirta sosai akan wannan na gani yawa to yanzu misali taimako shine kusan abu na ƙarshe muke son mu magana na'am maganar kuɗi da muke magana neman taimako ba gazawa ba ce a society mu ne wani lokaci yake zama gazawa saboda yadda muka mai da neman taimakon gaskiya ne sannan kuma da yadda mutane suka ɗauki mai neman taimako duka yana da nasaba da al'umma harkar kuɗi harkar lafiya harkar makaranta komai kana bukata a taimake ka ta yaya ke kikan nemi taimakon wasu ki ce kai bari in dai dangana da yan uwa ko dangi misali ko kuwa
kuna zaman cewa kai ni zan lura da yara na duk abin da zan yi, ya kike yin kenan ki ko kike kallon abu? To ni gaskiya ina ganin na faɗa ɗaya daga cikin matan da ba su cika tambaya a waje ba. Dan ni gaskiya a gidan sarauta ce kuma ban san ko dan abin yana cikin jini na ne ban san ba to ko na irin don koyar cewa zan yi tambaya sai in ji shi hanya wannan kuwa zai ne da baki ba tafi da azunanta ya zo ya ce min shi ma fa bai da shi a lokacin da ni nake gani ina bukata na san cewa irin an ci maka babu shi ba laifi bane ba amma ko ba daɗi irin na karya bulli na to da yawa da irin wannan gara ka diba mutanen da ka san cewa zaka iya tambaya wanda kuke tare kusanci ko da sun gaya maka a hakan amma sun kasancewa za su yi maka kuma yawancin zaki ga irin wannan su ma din za su tambaye ka su ma suna yi saboda kuna to irin wannan yawa ba wanda zai maka gorin cewa ai nan na taimaka mata ko kuma mutanen mu suna da shi sosai yau da mun taimaka maka an baka wannan kofin gobe sai a ji a faɗa maka da cewa to irin wannan irin society in wannan kamar yadda kace in nan wallahi yana shiga irin yana hana mu tambaya wani lokaci to da wannan gara ka tambaye na kusa da kai kawai wanda ka san cewa yes in ka bashi shi ma gobe zai zo ya tambaye ka wannan babu wani abu a yawa zama an ce wai maka kyauta ba ne baka yawa to irin wannan gaskiya daga ƙarshe kamar yadda na ce za mu tattara duka wannan hirar sai mu yi ta da kuma wanda yake ƙwararre ne ko ƙwararriya a ɓangaren alaƙar auratayya da renon yara a kai. Amma abin da nake son ji daga ƙarshe idan yanzu za a baki dama a ce kai ga namiji faɗa masa abin da ya kamata yi gashi nan yana da yaya ko kuma tana da yaya ita kaɗai take renon su ita mace me ya kamata ta ɗauka a kanta a takaice shi ma ne ya kamata ya sa a kan shi a takaice shi mijin da suke kila ba sa tare da kuma ga yaya tsakanin su gaskiya ni ana zan fara a namijin tukunna ya shiga rayuwar 'ya'yan shi ya ƙara taimakawa wurin tarbiyyatar da su kada ya sa su tashi jin muna da uba amma mu zama marayu da wani yaro ma yakan ji da cewa ai gara ma marayu ina maraya saboda ma maraya ya ce da ban bayanin da zai ba kuma yakan kawo kiyayya tsakanin ɗa da uba me yake kawo kiyayyan kana nan amma ba ka yi duk yanda uwar ta yi ƙoƙarin tarbiyyatar da shi ta nuna mai da cewa ubanka ne ba za ka ba a ƙarya ba a ƙarya ko ke ma kanki suna ganin me ke faruwa yawa ko ke ki ma kanki ƙarya yaran su suna gani sannan mu kuma a bangaren mu namu na mata inda ya kamata ki yi naki ki yi wurin tarbiyyatar da su don su zama 'ya'ya na gari yau gobe sai su zama girma su zama abin alfahari a idan jama'a ga baki ɗaya yawa to muna da ayyukan namu da dama shi namiji za a iya cewa kila a cikin kashi 100 kila 30 yake da to ke ke da 70 tunda ke ce uwa ke uwa ke kika san lokacin da suke da ciwon kai ke kika san lokacin da ba su da ciwon kai ke ka san me ke damun su waye mai kokari waye ragu waye jarumi abin kenan kuma kake taba bambanta tsakanin su dan akwai wasu waye da ke wannan haka sosai yawa da cewa wannan nawa to amma gaskiya mu da dama muke da kashi wannan 70 kuma yana da kyau idan kina yi in kin ga kin gaza ki yi tambaya kamar ka ce ba gazawa ba ne neman taimako ba gazawa ba ce saboda yana taimaka maka ne a kwakwalwarka kai kanka haka ne sannan kuma kakan ji cewa ba ni ɗaya ba ne wannan abin yake duka na misali gaskiya ne a hukumance ba kina ga akwai abin da ya kamata a ce gwamnati ta yi misali a ce a hukumance a ce anya bai kamata a ce akwai wata doka da za ta kawo wannan daidaiton ba na dole saboda akwai masu taurin kai akwai namiji mai taurin kai akwai mace mai taurin kai so ya za a kila gwamnati ta iya dan shigowa tsakani da karfin mulki ta daidaita cewa idan ba a tare din nan dole sai uba yayi kamar yanzu America da na zaman can misali zaki ga ana maganar cewa idan mace ta namiji ya yarda suka bata da matar gaskiya ba karamin tsananin rabo bane zai sa gidansa ma ya zama nashi zai kuma wurin matar da yayan ina ganin da wannan yana taimakawa mu je gaskiya America wurin rabuwa auren ma ba dan Allah ba sai ake sake gaskiya ne to kaga idan akwai irin wannan doka a nan kasan to wallahi da dama kashi 80 na wannan rabuwan nan
da za a yi sauki a kan shi. Kuma an mara bin da ba za a bata da su ba za a bata da su saboda kamar abin da ake cewa child support sai kiga an ce maka duk wata sai ka ba su kaza sai kaga kana da albashin 5,000 misali na dala a wata amma 3,000 ko 2 ya tafi wurin da ƴaƴanta. Akwai wanda ma hakan suke haso suke a rabin saboda ta huta aiki kan kana kawo mata sosai ma akwai wanda suke yi da dama yanzu kamar rayuwar su 'yan can kasan turan nan da kamar yadda ka ce idan sun rabu nan wannan to kai namiji ne kila ka je kai aiki ka samu wannan sai ka ji an ce an kwace an bata yau gobe da wani abokin ka ya ji an ce an yi ai babu wanda zai so a ce ya ji yayi wahala cikin ruwa da zafi da rana ya dauka kuma gaba ɗaya ne gara mu zauna taron ko da ba daɗi to da akwai irin wannan doka a nan ko da kaɗan ne daga cikin shi wala da sai ya samu sauki shi sa na kulle da mahukunta kuma yana tafiya da gwamnati ne kuma yana tafiya ana son ya daidaita sannan a arewa a ƙarin hasken shine muna da hukumomin shari'a in mu musulmai ne muna da shari'a courts da muke da su kotun shari'a musulunci muna da kan misali a kasar akwai penal code akwai wane ne dokoki kala-kala da suka dace da al'umman mu muna da su gaskiya ne shi sa muke da wannan su shari'a din da penal code da waye da muke da amfani da su a ƙasa a level din al'umma ya kamata a duba akwai na tabbatar akwai dokoki a cikin ya kamata a kalla a tsefe su shi ma wani topic ne mai zaman kansa da ya kamata wata rana mu taba cikin shirin mabudi. Asma'u na gode sosai Asma'u Tafida da kika samu damar tattaunawa kamar yadda na dan sharing ko na dan baki labarin yadda na taso na ga masu sauraro sabba dan mu ci mutuncin dangin mu bane sai dan mu faɗi gaskiyar abin da ke faruwa wanda ta haka ne za a ga zafin ruwa da daga gaskiya ne. Na gode sosai da kika ba da labari kike ma a cikin wannan shirin. Mun godiya sosai. Sannan kuma Allah ya yayi mu dukan su albarka. Amin ya rabbul alamin. Sai mun hada wannan lokaci. Insha Allah. Na gode. Ba su kallon mu da sauraron mu shirin mabudi kenan na wannan mako da muka yi magana akan mata da ake barin su ko an mutu ko kuma an rabu a aure. A bar su da ɗawainiyar yara su kaɗai su faɗi su tashi ci sha sutura lafiyar yara ilimin yara duk wani abu ya zama su ne suke yi saboda haka ya kamata a ce mu maza idan mun rabu don in mutum ya mutu akwai bambanci amma in rabuwa aka yi ya kamata mu maza mu sauke nauyin da Allah ya dora mana saboda ba ita ta dora maka nauyin ba Allah ne ya dora maka wannan nauyin ko musulmai ne kai ko krista ne kai kana da dokokin da suke tafiya kai ko baka da addini ai ka san ya kamata saboda haka mu kalli 'ya'yanmu mu so su so mu idan ba mu san matsalar 'ya'yanmu ba za su so matsalar mu ba kuma ba za su santa mu ba sannan idan musulmi ne kai ni a matsayina na musulmi zan gaya maka ni addu'a ba cewa kai Allah ka ji kan iyayenmu ka gafarta musu kamar yadda suka ji kaina suka tausaya min ina yaro shin kai kana tausaya musu ko kana jin daɗin zama da su ko baka jin daɗin zama da su ai kafi kowa sani mu ma mun fi kowa sani kowa gyara ya sani kuma kowa ya bata ya sani sunana Usman Kabara sai mun haɗu a wani mako assalamu alaikum